Assalamu alaikum yan mata, sallama a gare ki yar gata, duk wanda ya ganki da su ya nuna bajinta. In mata don Allah tsaya, ban san ki ba su a zuciya tsaya, ƙaunar ki cikin jini na duk ta zagaya, daga kallon farko na fada bajira soyayya. Na sai da ke yayin da bai kamata ba, so ni sanadi ni ma ban so ne haka ba. In kin yarje mun gidan ku zan zo nan gaba, akasin haka sai dai na rasa raina akan soyayya. Shigar ki ta ja ne na zo don magana da ke, dama za ki bani na turo gidan ku batun fara zance da ke, kunan baki bani da ita in kira ki ba daɗi in jera da ke. Mushin ki ya nuna kin aminta da ni soyayya. Kyawu ake so kamala mutunci dole za a sanya da ke, in kina shigar mutunci ba kya kula kowa a hanya faɗar ki ake. Ni dai fargaba ta idan kin faɗa a gida kar a ce an ba da ke, sai in ji daɗi in na tuna ke zaki zaɓo soyayya. Zan so ki yarda da ni, zan so ki saba da ni, zan so ki shaku da ni, ban so ki kyale ni, ban so ki rabu da ni, ban so ki mance da ni, domin zan zamo naki. Ban san komai a bani ke, don kowa ina zan je da ke, in dai da zuma zan bar rake. Duk yadda nake zaton ki wallakin wuce soyayya. Na gano kina da shi, kuma naki daban ne babu ya shi. Na san kin kosa na furta shi, aiki na da shi mutunci shi ne.